Bismillahil majidi na yi nufin waƙa jadidi, in yaban ɗannan hamidi, zu shafa yau malmi'adi, mai sansa ba zai baƙin ciki ba. Rabbana yi daɗin aminci, gun mafificin mutunci, ɗan wani nasa don karamci, wanda ka ba shugabanci, ya yi horo ba da kangara ba. Gaisuwa ko salati, gun ma'aikin nan da an ce, ran musulmi kar ya kauce, bisa sansa mukan amince, mai sansa ba zai baƙin ciki ba. Rabbi na nufi wanga waƙa, in yabo na saba nufaƙa, taimakan nika ban hazaƙa, in yi waƙa mai zalaƙa, ta yaban saba da kuskure ba. Rabbana kai mun ijaba, in ganai sallah a ɗai ba, har in ta da ido in duba, in ga koren nan ta ƙubba, in yi murna ba da fariya ba. Ya ilahil alamina, taimakanni in je Madina, in ji daɗi in yi murna, in ga kabarin ɗan Amina, baban kulsunmu ɗan suwai ba. Ya dare kai mun ishara, in gana je na yi ziyara, gunkushe wannan da nura, ta cikin shi na mai bushara, ga musulmi ba da kangara ba. Ka ga mai waƙar hululu, tuba zan yi yabar rasulu, musu ɗafa jikan halilu, gobe ka sha salsabilu, wanda ya fi ruwan zuma a gumba. Dan mutum ne shi karimi, mai yawan haƙuri halimi, ya aboki na asimi, in ka so ka zame salami, ka bi annabu ba da sunkuye ba. Kafirai da sun fahimta, bin Muhammad ya kamata, ambato nasa ya gabata, can ga attaura ku ta, ku bi annabi ba da kangara ba. Ya kamata mu goda Allah, can gaban ma akwai ƙabila, an kashe su cikin jahala, mu zuwansa ta zan fitilla, a gare mu ba mi zaman duhu ba. Shekaran ƙura'an dashensa, ya katarta da ma'uninsa, shi muke cin arzikinsa, ka gaba da ban shi ba da samuwa ba ta riski mai rashi ba. A'a in maka mai yazi ba, gaskiya ba ta san fita ba, sai da yazzaka nuna turba, ko duba ta wartsake ba, ba don aiko shi duniya ba. Ɗan Amina muna yabanka, ba mafificin rabanka, na yi du'a'i in gano ka, zuciyata ba ta harka, in ban yi yabanka na nutsa ba. Sanda an aiko shi shirya, gaskiya ta kori ƙarya, masu aikin ratsa hanya, ki da so wasu sun biyayya, tamkar ba su gaji kangara ba. Shi mutum ne mai laɗafa, kyan jiki da hali da suffa, na ga annabi ba hilafa, ko abaiwa ya fi sarfa, ba shi kyan kyauta shi na fari ba. Ba shi rowa don ƙiyayya, an yi san mu gami da cinya, aka ba shi akan hamayya, don yawan ladabi da kunya, ya ci ba bisa kan rashin sani ba. Hankalinsa yana ga Allah, bai kula ba maras kasala, gun yawan azumi da sallah, taimakonsa yana ga Allah, ta ko isa jalla bai gaza ba. Rabbana ya mai da ƙunjin masu ƙinsa saboda ƙunjin, arzikinsa ya haska ƙirjin, annabinsa aboka barjin, maganar su ba su mawafaƙa ba. Shi ya ɗaukaka ɓurɓushinsu,
har sadarsu ta hallaka su, aka karkashe galibinsu, galibin wasu masu musun suka tuba da sake bin shiga ba. Rabbana ya keɓe bawa, na yi mafificin muruwa, kamili a barin adawa, rayuwa ta saba adawa, ba shi kan ƙi mutum a kan rashi ba. Shi tawalu'u ne halinsa, in ya hangi mutum a hanya, sai ya tashi ya je su gaisa, don cikakken hankalinsa, duban kada kai bashin yawa ba. Shi ɗabi'un girmamawa, nasa ne ke kwaikwayawa, kwarjini mai tsoratarwa, na ga annabi ga uluwa, ba kamar sa rasuli ɗan suwai ba. Dan adalci shi uwa ne, gun marayu ko uba ne, ko da ya zama shugaba ne, ba shi ce maka yafuwa ne, tun bai haɗa shekara 7 ba. Yayi ado da yawan huluri, ga sufa marashin kusuri, shi mutum ne zulwaƙari, lazumin istingifari, ba tare da yayi laifuka ba. Waye kai waye kamar ka, waye san asali ya taka, waye san matuƙar rabanka, tunda Allah ya yabe ka, duk wanda ya ƙi kama yi gaba. Rabbana ya girmama ka, bisa kan sauran ma'aika, kowane na ƙarƙashinka, Jalla ya yi baiwa gare ka, wacce bai baiwa dukka annabi ba. Duk maso rahama ya bi shi, ku tuttire ma ya yi nishi, ya yi kewa kar ya bar shi, sannu mai lugude da mashi, ga waɗanda ba su yi mawafaƙa ba. Ɗan uwa bawan mushi'a, so shi domin kyan ɗabi'a, binsa da bin haƙƙin shari'a, in yabansa ya zam sana'ar ka, ba ka tozarta lahira ba. Ni yabo na sanan lazumta, ya ishe ni biyan buƙata, a duniya har ma muhuta, ran da tsaiwa ta tsananta, ka aje mu a dama ɗan suwai ba. Sannu mai fuska da haiba, ambatanka da shi na saba, ya ishe ni tsarin musiba, wanda bai so musu ɗafa ba, ba zai daraja a lahira ba. Shi mutum ne mai hanana, gun musulmi ba hiyana, zuciya ta saga i'ana, ga kiyayewar amana, shi bai taɓa saba alkawar ba. Shi mutum ne ɗan halali, gun uwa da uba ga hali, gun tsayawa ko jamili, wasiɗi ne ba ɗawili, ba wada ba maras tsayi ba. Ya fi kowa fili da ɓoye, haihuwarsa duhu ya yaye, zuciyar kowa ta yaye, ga fita me ba da ƙaye, ga kyauta ba da kwarmato ba, ga yawan nutsuwa da suffa, ga shi kyakkyawa ga suffa, ga kiyayewar haruffa, in yana yin su ba hilafa, harshen ba 'yan gura-gura ba, ga yawan nutsuwa da suffa, ga su kyakkyawa ga suffa, ga kiyayewar haruffa, in yana batu ba hilafa, harshen ba 'yan gura-gura ba. Madugun maka dakace ni, zani kewa ta ishe ni, ɗai bagun kakan usaini, in yabo a cikin sukuni, a gabansa ba da shamaki ba. Ya majiro ƙwan gazajje, Rabbana tashe ni in je, ɗai ba in ga mafi mazaje, kwarjini ga kyau da saje, da wushirya ba ta famfara ba. In kira shi kira ga dubbai, ya fitillar haska dubbai, sabulun wankan zunubai,
ya tafarkin iske rabbai, ya jirgin fidda mai aɗan ba. Musu ɗafa na zo gare ka, na taho in ci arzikinka, ka ji ƙara ta gare ka, me uban ɗaki kamar ka ba zai kunya a layira ba. Na taho manzo in gaishe, ka zaɓaɓɓe isasshe, kar ka bar ɗan ya ɓashe, don haka ko da yaushe na tuna ka ba na yi baƙin ciki ba. Sannu zaɓaɓɓen ma'aika, arziki na ambatanka, zuciyata na yabanka, hankali na gare ka, kai kaɗai muku tare ɗan suwai ba. Ya matsera ya madafa, ya mafi tausan mahaifa, ya matsa min wanda yaffa, ta zurfirta mi ƙofa da take hannunka ba a rufe ba. Ya mafificin fiyayyu, ya mafi rainan marayu, ‘yan ƙanana har su shiryu, rungume ni ka ce musaddik in mun karabu ba ka rasa ba. Ganuwarka da ba ta rusba, wa Muhammadu nan na raɓa, ya mafi addu'a a karɓa, tun da kai Allah ya zaɓa, komai ka faɗi ba a musa ba. Ga mugunji kan Shu'aibu, dan isar kakan Nuhu, rungume muka ce madihu, wanda ke da uwa a murhu ba zai ci tuwansa ba miya ba. Ya kamata mu goda wanda mun ka san kalmar shahada, arzikin safarin jakada, wanda ke da isa a fada, jama'ar sa ba su yi baƙin ciki ba. ‘Yan uwa mu yawaita murna, zuciyar mu ta daina ƙuna, annabin mi ya zo da sunna, duniya haske ya zauna, har gobe ba a yi zaman duhu ba. Ɗan Amina mafi daraja, ɗawaninsa mijin Hadija, Rabbana ya baka wujja, wadda ba ta ga mai daraja, wani in ba kai ba ɗan suwai ba. Rabbana ya kira kaje ka, inda ba wani wanda ya je, ko a zuci cikin mazaje, kai da takalmin ka kaje, kaga Allah ba da shamaki ba. Shi ya ce maka marhaban ya masoyi wanda shirya, na wajen shi kusan tagaya, me jidali duba aya, kaga kalma ba ta gardama ba. Ya kusanta gadan sarauta, jinkirin shi yana yawaita, arzikin shi shina tsawaita, an ka ce ƙaraso kusanta, magana ce ba a bar musu ba. An ka ce da maƙarrabuna, ku yi tire ga annabina, na yi kiransa bisa amana. An ka ce ka shigo ka zauna, ba sai ka ratsa shimfiɗa ba, sai da kai tahiya ga Allah. An ka ce lale fitilla, me kawar da duhun jahala, mun kira ka mu ba ka sallah, ya ji kalma ba ta ɗan adam ba. Sai da ya yi sujada da goshi, na yi ga wanda ya ɗaukaka shi, an ka ce ya kira ya tashi, ya kaɗaita ga wanda ya yi shi, ba a mai matsaya ga ɗaukaka ba. An ka ba shi dukan ibada, dan shi kai mana mi ifada, wanda ya yi tsauri ya kauda, kansa ya taɓe da wanda bai girmama wanga annabi ba. Mai jidali de na musu, annabawa dukkaninsu, musu ɗafa ne shugabansu, ko da yazzaka ƙarashensu, darajarsu da shi ba a haɗa ba. Kowane aka ba shi aiki, sai a mai adadi da yanki, inda za shi kira da mulki, shi da ko aka ba shi aiki, ba a mai adadin abun kira ba. Arzikinmu ya tsaga dutse, tun da zaɓaɓɓe nutsatse, wanda ke tsamo nutsatse, ya riƙe mu da so karantse, ran gobe ba mu yi baƙin ciki ba. Kyan ɗabi'a na gare shi, wanda in ka ji sai ka so shi,
ba shi baiwa don abashi, ba shi alkawari ya tashi don ba halinsa yaudara ba shi zobe in ya baka, ba shi jin kyashin abinka, ba shi san me tsegominka, ba shi zargin mai yabanka don ba halinsa hassada ba shi kyamar mai talauci, dan rashi ba ya bitulci, ba shi kin kallon halarci, ba shi kwam kallon haramci, tun ba makaɗa da ‘yan dabo ba. Sannu ɗa mai kyan tsayawa, mai yawan fara'a da baiwa, ce da ni ranar tsayawa, dukkanin zunuban ganawa ba za su hana mu saduwa ba. Sannu mai fuska sakakke, wanda ya fi wata ga haske, sannu mai fuska cikakke, maganinka na sha na warke, domin iliminmu bai yawa ba. Rabbana domin Muhammad, dan sahabbai nai aminan, na baraci zama aleman, shugaban bayi Muhammad, jikan Adnan ɗan Suwaiba. Ya ilahil alamina, taimakan ni in je Madina, gun Muhammad ɗan Amina, rabbi in mun mutu mu wuce ƙuna, tirran ajalinmu bai kira ba. Wanga talifi da naji, waƙe-waƙen masu caji, ni ma ‘yata ce ajuji, sai na sa mata infiraji, mai yin ta ba zai baƙin ciki ba. Yau fa waƙa ta taƙaita, kullu hasutti na baita, sai 8 ‘ya'yan cikinta, gaisuwa gun shugabana manzo Mahamudu ɗan Suwaiba.